taurari. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin saduwa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Fuskar Taurari. Fuskar Taurari shiri ne da zai fara kawo muku hira da wanda suka yi shura a kan fannoni daban-daban. Kama daga kan mawaka, makaɗa, 'yan fim, 'yan ƙwallo, 'yan siyasa. Kai duk wani wanda ya yi suna a ɓangarensa za ku iya ganin shi akan wannan kujera. A yau shirin namu ya samu bakoncin ɗaya daga cikin fitattun mawaka masu tasowa, wato Nazeer Muhammad, wanda aka fi sani da Nazeer Ajiyan Waka. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda za mu tattauna da shi akan rayuwarsa da kuma harkan waka gaba ɗaya. Sunana Nasiru Usamatu, ni ne mai jagorantar shirin. Fuskar taurari. Nazeer Ajiyan Waka, barka da shiga cikin wannan shiri. Da farko za mu so mu ji tarihinka a takaice. Jama'a assalamu alaikum. A takaice sunana Nazeer Muhammad Saula, wanda aka fi sani da Ajiyan Waka, kuma ni haifaffen wani gari ne da ake cewa daɗin kowa a karamar hukumar Yamal Tudeba da ke jihar Gombe. Ni mawaƙi ne kuma ɗan kasuwa kuma ɗan makaranta mai karantar harkar jarida. To, masha Allah. Ajiyan Waka, lokacin da ka fara waka, wani irin ƙalubale ka fuskanta? To, ita kowace harka musamman a nan Arewa gaskiya abubuwa da yawa za ka fara su sukan iya farawa da ƙalubale. Ni ma kamar kowa na samu ƙalubale ne, amma ba ƙila ba irin na kowa ba. Gaskiya. So, ƙalubalen da na fara samu shine a lokacin da na taso ina so in fara harkar waka. Na farko shine resources. Number one, ya mutum zai samu studio ɗin da zai je ya rera waƙarsa. Bambancin da zan iya faɗa da yanzu shine, a yanzu studiyoyin suna da yawa. A da kuma samun wanda ya san studio ɗin ma gaskiya abu ne mai wahala, in ba wai ka san wani wanda yake waka ba, wani ma za ka yi ta bin shi ya kai ka studio ɗin ya ta ma hanya. So gaskiya akwai bambanci, kasancewar yanzu akwai studios da yawa, mutane suna da access da studio, wani ma yana iya haɗa kayan yanzu ya je a ɗaki. Wayan mu a wancan lokacin duk a Gombe ma studio ba su uku ba. Ina ga na fara waka around 2009, na buga waka ta farko a studio Asnanik Musical Studio da ke Gombe. So gaskiya wannan shine bambancin da zan iya cewa yanzu abubuwan sun zama available ba kaman da ba. Ajiyan Waka, a da mawaka sun fi saurin sauka duk da babu social media. Me yasa haka yake faruwa? Misali, idan mutum yayi waka sai ga lokaci ɗaya ta bazu a cikin gari, cikin anguwa, ana ta magana, ana sauraron wannan waka. Amma yanzu kuma za ga waka sai mutum ya yi da gaske, wani ma za mu ce sa'a yake ci kafin a ce wakarsa har ta fara fita ana sauraron. Duka kamar abu biyu ne, iri ɗaya kuma ba iri ɗaya ba. Duka waka da ta daɗin da ta yanzu ayi kusan karin Hausa dai misali, ba wani caccanjawa da yawa ba. So dai kayan zamani ila da suka samu. Abin da zai faru na sanuwa da yanzu da bambancin shine, gaskiya mawaƙan da ni a ra'ayina sun fi saurin sanuwa, sun fi samun ƙalubale wurin sanuwa, amma kuma sun fi saurin sanuwa. Dalili na shine, gaskiya a da akwai ƙarancin competition. So na fara waka a lokacin da na san wannan competition kan babu shi da yawa. Saboda dalilin da zan iya bayarwa misali shine, lokacin da na fara ko ta waka da lokacin ina jin ta mun daɗi, wani ɗan Yola ne ma yi ta. Sai irin na sa wakan ina jin ta sai na renaming ɗinta a kwamfuta, sai na maida ta sunana. So wannan maida ta sunanan da na yi, kawai mutane suna ganin Nazeer ke waka. Lokacin na ni ban taɓa ma shiga studio ne waka ba, amma dai ina rubuce waka, so sha'awan ce ta sa da na ji muryan kawai ni na ayyana cewa tana kama da tawa. Sai na renaming ɗin wakan na sa sunana. Kawai mutane masu tura waka, lokacin akwai karancin waƙoƙi da ake turawa tsakanin mutane saboda karancin space ma na waya, ba kowace waka za ka ta yi quality ba. So wannan wakan da na renaming ɗinta, mutane yan unguwarmu da abokai suka fara Nazeer ya yi waka Nazeer, saboda an san dama ina rubuce-rubucen waka. Har aka kai ga ina ga aka je aka samu wani kawuna ne kowa aka je ana tattauna cewa to Nazeer fa yanzu ya fara, kuma ni ban taɓa shiga studio ne waka ba. So abin da nake so in kawo dalilin wannan shine, akwai karancin waƙoƙin. Maybe inda a ce yanzu ne da wani dan yare ne mutum wakar kai sa za a gane waye wakar,
saboda social media ta iya yiwa ya sa ta social media mutum ya ganta. So na biyu ba lallai bane dan yanzu kawai kare neman ɗin waka wai jama'a su ringa cewa kai saboda daɗin koya waka take neman ake ajita tunda a waya wani sa'in haɗarin gintun ma ake a saurara. So gaskiya wannan yana cikin bambancin da yanzu mawakan da gaskiya in ka samu access suna shan wahala ne wajen haɗuwa tunda lokacin waƙoƙin fim ake yi. So shan wahala wajen haɗuwa da producer da zai karɓi waka. Amma idan na san a lokacin kayi waka mai kyau su kansu producers ɗin ba su da mawaka available ɗin da za su ce ba su karɓi waka ka ba. In dai ka iya aiki mai kyau kake yi kana da access da studio kayi, so na tabbata sai an samu producer ɗin da sun karɓi wakar ka. So amma yanzu social media ta kawo competition, ni kaina yanzu baran iya faɗan mawaƙan da suke jihar Gombe ba, balle wanda suke Arewa, balle wanda suke Najeriya, na Hausa kawai. So iya social media za a ga kana ɗora wannan sound ɗin, wani na ɗora ko daidai naka duk yadda kai waƙar ka ce daɗi, sai an samu wanda ya yi waƙa mai daɗi daidai wannan a ranar da kai. So competition ne dole sai ka haɗa da strategy ma sannan wai waƙar ka ta tafi gaskiya. Shine. Mawaƙa a yanzu sun yawa, mutane da dama suna ƙorafi. Wani ma za ka ji waƙar tashi babu ma'ana, wani kuma za ka ji kiɗa ne kawai, wasu ma sun fi so su yi waƙoƙin irin batsa. Amma a wani ɓangaren akwai masu waƙoƙi irin na faɗakarwa, nusantarwa, amma za ga mutane kwata-kwata ba su damu da wannan layin ba. Shin me kake tunanin ya jawo wannan matsala? Waƙa kam sauƙi ne da ita, yanda kawai daga na tashi na zama mawaƙi, ko kuma idan abokina mawaƙi ne idan ina bin shi zuwa studio ni ma na zama mawaƙi daga wannan ranar? Ni ina ganin kamar tambaya kusan biyu ne ta a haɗe. Magana ta wai waka tana da sauƙi ne ko ba ta da sauƙi, misali ya aka yawaitan mawaka suka yi yawa. So ba wai sauƙin waka bane, duk wanda ya san waka, duk wanda yake waka ya san waka ba ta da sauƙi. Ni for me gaskiya ni ban ɗau waka abu mai sauƙi ba, saboda abu ne da yake buƙatar energy ɗinka da tunaninka da creativity. Duk wanda zai yi waka abu har ya tafi, so gaskiya ba bane mai sauki, shi kanshi ya sani. Abin da ya ja yawaitar mawaka gaskiya kamar ina gani harkar siyasa ita na dauka ta ƙara creating yawaitar mawaka. Banda harkar siyasa sai kuma saukin studio, price na production a studio gaskiya yayi kaɗan. So wannan ya shafi standard ɗin aikin da muke a Arewa, yasa ga ba ma iya fitar da, ba kowa yake iya fitar da quality production ba, saboda wani zai zo da dan dubunnan shi ya ba producer ya mai waka. Misali production din nan tabbas shi kanshi producer ya sani cewa ba production bane wanda high quality ne. Ta iya yiwa producer zai iya fiye da wannan production din in an bashi misali 50,000 ko 100,000. So amma in aka bashi kasa, dama ya riga ya saba wannan yazo to gaskiya ba lalle ya tsaya wani production mai kyau shi kansa a kiɗa ɗin ba, number one kenan. So sauƙin kuɗi na shiga studio ya sa gaskiya mawaƙa sun yawa, kowa ya zama ba wai sai ka bi kafar wani, kawai kana jin kuɗi a aljihunka za ka iya kawai ka gangara studio ka ce ka zo kai waka, ko ka rubuta ko baka sanya ake rubuta kafiya ba, baka san dango, baka san tafiya waye na waka ba. Masha Allah, ka yi magana akan kiɗa, sai ka tuno min da irin ƙorafe-ƙorafe da ƙananan mawaƙa ko kuma in ce wasu mawaƙan suke akan producers da suke kiɗa, wanda suna ganin tare aka yi gwagwarmaya wajen neman ɗaukaka da sanuwa, wanda yanzu makaɗan sun samu wani salo, ko in ce an canja salon kiɗa wanda kamar Naija ake kwaikwaya. Duk da za mu ce wannan ci gaba ne, to amma wasu halayya da suke yi wa ƙananan mawaƙa da kuma wasu mawaƙan da ko in ce yayinsu ya wuce. Misali, sai ga mawaƙi ko mawaƙi mai tasowa ya kira producer a waya, sai kaga baya ɗaukan wayarsa, ko kuma ya tuntuɓe shi yana so zai masa kiɗa sai ya tsuga masa wani kuɗin da shi ba zai iya biyan wannan kuɗin ba. Shin me yake kawo wannan matsala game da producers? So magana ta farko, ina kayan maganan yanda makaɗa suke canjawa, ci gaba ne ko ba ci gaba ba suke canjawa kiɗa. Ni abin da na ɗau yanzu misali, da yawanci an koma kiɗan afro a wajen soyayya ba, so ban ɗauke shi a matsayin bahaushe wai wani ci gaba ba. Saboda afrobeat din nan misali su fela ne na kudu ake magana, sun assasa shi a Afirka gaba ɗaya ma. So why not mu nan da muka tashi India kamar muka kwaikwaya, amma dai Hausa ta samar da kiɗoɗinta na gargajiya waɗanda suka dace, suna zifi suwa, duk da dai kana ji ka san dai salo ne
kamar na Indiya suke yi ko su Yakubu su waye akwai abubuwan da kana ji dai ka san na Hausa ne a cikin yawa su koma Afro gaskiya ni na ganin kamar ce bana Indiya har Niger da su Toki su waye wasu manyan kasashe misali banda su Kamarun ma kai duniya ma yawanci kowace ƙasa za ka ga da culture na irin waƙoƙin da take yi akwai kiɗa wanda duniya duka kusan ana samun masu bin shi yanzu kamar hip hop an wana muna da yan hip hop amma bai kamata waƙoƙin da ake na Hausa su kuma a canza kiɗan su wai dole sai sun koma na wani wuri ba ya kamata in za a yi ne sai a create wani abu da zai resonating da wannan culture din na Hausa ya zama an yi updating ne ba wai canjawa gaba ɗaya ba sai magana na biyu da kai ina gana yadda makiɗa suke wulakanta ko haka ne so ni a matsayina na mawaƙi kar makaɗa su ce na zage su ko na kushe su to ai gaskiya ce yawa na sani duk wanda mawaƙin da ya taso daga tasowarsa dole musamman wanda baya kiɗa so yana da ƙalubalen da ya fuskanta tsakanin shi da makaɗa so kaman wani neto namu ne ma na celebrity ɗinmu na Arewa shi wannan irin wulakanta jama'a gaskiya sorry to say celebrities wulakanta fans da kuma customers gaskiya ne in dai har yanzu irin su Sharukan wanda an san su misali international celebrities ne irin manya har yan kwallo ma za ka yi tweeting kai wannan kaga sun je sun yi reply wani ma ya reposting ko like ko waye so ni ban ga wani dalili da zai sa wai mu celebrity ɗinmu na Arewa su ba za su iya wai wannan ba misali celebrity dan uwansa ne ma wani zai je post din abin sa ya ki mai reply saboda shi yana jin wai ya fi shi wani kuma tare ma suka taso ba tare suka taso saboda kawai kai ka dara shi yanzu shi yana jin kai nashi nashi ne amma kai ka manta yawa sai kai abun ba kai yama a matsayin yana ganin kun taso tare sai ya reposting ko comment ba sa zuwa su yi most of them ni na dau alwashin wannan in akwai celebrities 30 a Arewa da suke wannan ɗabi'ar yan uwan celebrities su je su yi comment ko su wannan sai wani zai iya nuna so makaɗa gaskiya su ma suna da nasu su number one makaɗa suna da haɗa rigima na tara ma kansu ayyuka do ayyukan ne ke yawa amma dai dole ya kamata ce ana daidaita shi yadda za ka iya balansin mutanenka ban ga dalilin kuma makaɗi da zai rufe wayarsa ba in celebrity ya rufe waya makaɗa ban ga dalilin da makaɗi zai rufe wayarsa ba makaɗi kaman mai aikin kwamfuta ne normal mai aikin kafe na tabbata mai aikin kafe ba zai rufe waya saboda wai za a kawo mai aiki ba duk wanda aiki za a kawo masa haka kawai wani ba zai ɗaunan ba sai ta kiransa ba to ban ga dalilin da shi kuma zai rufe wayarsa wai saboda kar a kira shi ba what in wani aiki ne mai kuɗi da yawa ko wanda zai samu abubuwa misali alkhairi za a kira shi kaga wannan yawan so suna ganin su ma ko celebrities na koya ne dan kasuwa shi baya filin celebrity celebrity wani abu ne daban kasuwanci daban to mawaka da makaɗa kun ji irin korafin da ake akan wallahi Arewa akwai sauran aiki a gaban mu ya kamata mu haɗe kanmu mu taimaki junanmu mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya musamman mawaka masu tasowa yana da kyau mu ba su dama domin su ma su gwada ƙwazansu domin fa ba mu san gobe me za ta haifa ba wanda kare na yau gobe yana iya zama wani abu kuma ya zo har ya taimake ka ajiyan waka yanzu zan dawo kanka ma'ana ɓangaren waƙoƙinka a kwanakin baya akwai wata waka da kai mai suna jiki magai shin wannan waka wani ne baka shawari ka yi ta ko kuma kai ne ƙashin kanka ka zauna ka rubuta wannan waka kuma ya zama ta zo daidai da zamanin abin da yake faru to alhamdulillahi gaskiya waƙar jiki magayi zan fara da ita waƙar jiki magayi kawai na tsaya ne na duba situation da muke ciki a Najeriya sannan kuma gaskiya before in duba wannan situation din bari in yi shimfiɗa kowace waka ta ni in zan yi ta abu ɗaya da nake yi shine ya zan yi in kirkiro wani topic wanda wani ba kan shi yake magana ba so yana cikin dalilin da yasa na kirkiri wakar jiki magayi ire-iren wakar jiki magayi ina da rubutattun sun fi 10 ko 20 misali wasu na cire title din ban yi wannan ba kawai ina fara kirkiran idea yawa nake fara cirewa sannan yanzu in fara tuna saboda wakar cire kare ni ban dauke shi ma mai wahala kamar cire idea waka yawa
So gaskiya waƙar da Cimma na duba situation da ƙasar mu take ciki ne, ina duba yaya ina za a jawo hankalin mutane talakawa a nusantar da su game da kila kuskuren da suka yi a baya. So saboda waƙar ba wai dama na yi ta direct don wani mutum ɗaya ko wani abu bane, kawai na yi ta jiki magayi ta shafi kowa. Yawa, so a halin da muke ciki dole tunda akwai wasu walhalu kila da mutane suka sha dalilin ko zabubuka da suka yi, yau ina yi musu kamar Allah ya ƙara ne. So amma duk wanda ya ji ya san inda aka dusa. Zaka mana amshi da baiti da. Jiki magayi talakawa ya aka yi, yaya wannan yanayi kamar laifi muka yi, da kiɗan aka yi yanzu ko waƙar aka yi. Wannan shine matashiya na zuban waƙar. To, gaskiya Malam Nazeer Saulawa wato Ajiyan Waka mun gode sosai. Sannan daga ƙarshe wani kira za ka yi wa masoyanka ko kuma in ce wani albishir za ka musu? Maybe akwai wani abu da kake ƙoƙarin fitarwa ko wasu sabbin waƙoƙi ko bidiyo da sauransu. To, baran faɗi me nake so in sake banan kusa. Saboda ina son in cire wa masoya na abu ne wanda in suka ji kamar da suka ji waƙoƙi na nan kusa da a baya da suka trending, so ina son in sake cire wani abu ne wanda masoya na in sun ji za su ce ni na yi, ba wai saboda kawai na yi trending a waka ɗaya biyu kawai shikenan a daina ji na misali a wannan ba. So ina ta ƙoƙari yadda za ka kai maintaining ne, saboda dama ita ɗaukaka ko trending ko wani abu kawai in ka same shi ko ya ci gaba ya zo ma to maintaining ya fi ma creating wahala. So ina ta ƙoƙarin yi maintaining shi yasa ba zan faɗi me zan sake nan kusa ba, amma dai abin da zan sake na tabbata mai muhimmanci ne. Akwai waƙoƙin soyayya ko kuma irin na faɗakarwa irin su jiki magayin akan harkokin siyasa, saboda gaskiya na mai da hankali a wannan ɓangaren saboda ina son mutanen namu su hankaltu. To alhamdulillah Ajiyan Waka mun gode da amsa gayyatar mu akan wannan shiri, da fatan kuma in buƙatan hakan ya taso nan gaba na hira da kai ko masoya suka ce mu neme ka zaka sake ba mu haɗin kai. Insha Allah, kuma ina godiya ga wannan tasha da program ɗin da aka ban dama na zo na yi maganganu. So ina yin fatan alkhairi. Wassalamu alaikum. Muna godiya. To alhamdulillah masu kallo da sauraron mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Fuskar Taurari, da muka tattauna da Ajiyan Waka. Kun ji irin ƙalubale, nasara da yadda aka yi tsunduma cikin harkan waka a cikin wannan shiri gaba ɗaya. Ku ci gaba da bibiyan mu a kafafen sada zumunta na social media inda muke gabatar muku da wannan shirye-shiryen namu a YouTube mai suna Gimbiyar Arewa TV, Facebook Gimbiyar Arewa TV, TikTok Gimbiyar Arewa TV. Amma kar ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana like, share, ku yi mana comment, wannan shi zai kara mana karfin gwiwa. Sannan idan da wanda kuke so a yi muku hira da shi za ku iya tuntuɓar mu ko da a DM. Mun gode. Fuskar Taurari.